Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo ne mu nuna muku yadda ake yin KYC verification na Pi Network. Shi dai KYC verification na Pi Network ya kama ne, wato ya kasance bayan ka yi phone number verification ka gama, sannan ka je ka yi email verification ɗinka, sannan kuma ka yi Facebook verification. To abu na gaba shine KYC. In an ce KYC, me ake nufi da KYC? Ana nufin KYC ma'ana wata hanya ce da ake kira a turance know your customer, shine KYC din. Ma'ana ka san abokan cinikinka ko abokan mu'amalarka. To a harkar coins ma, ko in ce a harkar crypto, dole ka san cewar wa kake mu'amala da shi. Shin mutum ne wanda ya kasance mai mu'amala ta gaskiya ko kuwa? Shi yasa a kodayaushe ko Binance ɗinmu ko sauran wallets da dai suka zama manya, za ga dole sai ka sa musu wani katin shaida cewar kai ɗan ƙasa ne daga guri kaza, kuma an yadda kai wannan harkar cinikayyar. Shi yasa Pi Network shi ma suka fito da hanyar da za ka yi KYC. To amma a wancan lokacin sukan tura mutane a cikin bangaren su na inda suke mining. To amma a wannan lokaci an fito da sabuwar hanyar da zaka je, ma'ana kai da kanka zaka yi requesting. Idan ka buɗe Pi Network ɗinka kamar haka, daga sama bangaren dama akwai gurin bangaren dama akwai inda za ka danna, wato ya kai ka ɓangaren profile ɗinka. To idan ka danna wannan gurin, daga cikin tsarin abubuwan da suke home Pi browser, za ka yi selecting ɗin Pi utilities. Gashi nan za ga an nuna shi da aro. Wannan Pi utilities ɗin idan kai selecting ɗinsa, zai buɗe maka, ma'ana zai kai ka wani shafi na gaba. Shafin da zai kai ka shine za ga akwai abubuwa guda uku: chat, brainstorm da kuma Fiber IQ. So idan ka tashi sai kai selecting ɗin brainstorm. Idan kai selecting ɗin brainstorm, a nan ne inda za ka tafi, kuma zai je kai ka zai je kai ka wani ɓangare na gaban kuma, inda a nan ne idan ya kai ka ga network ne yana tafiya. Idan ya buɗe mana, za ku ga inda zai kawo mu ɓangare ne na kusan guraren da ake yin chat na abin nan ɗinsa. Ga authenticating nan with Pi Network, yana downloading daga server ɗin Pi Network. So gashi nan yana loading din page. Idan ya gama, kaga ya kamu welcome to the brainstorm, ana barka da zuwa wannan sashi na brainstorm. So daga nan kuma sai ka danna ƙasa, gashi nan inda aka sa continue. Idan ka danna wannan continue din, daga nan zai ɗauke ka, zai kai ka wani ɓangare da ake yin chatting. Wannan ɓangaren da ake yin chat, za a ga maganganun mutane da dama kala-kala ga su nan a ciki. Shi ma gashi nan yana sacin, sai mu ɗan dakate shi na wasu 'yan sakanni. Idan ya gama sacin ɗin, zai buɗe mana shi kuma mu ga me abin da ya ƙunsa a cikinsa. Bayan ya buɗe ya kawo mu wannan sashi, za ka ga gashi nan Pi Workforce Full, shi ma wani ɓangare ne na ɓangare a cikin Pi Network. Ga Pi Care, dukkaninsu sashi ne a cikin Pi Network, amma dukkaninsu ba nan ne inda za ka danna ka shiga ba. Idan kuka kalla daga ƙasa, akwai a rubuta propose, ma'ana abin da kake so za ka aiwatar na gaba, tsarinka. Ga review. To idan ka danna propose ɗin nan, zai kai ka ɓangaren, ma'ana zai kai ka ɓangaren all messages na mutanen da suke yin mining. In ya kai ka wannan bangaren, sai ka shiga project proposal. Idan ka shiga project proposal, zai kawo ka bangare mai abubuwa guda 4. Na farko ga shi can e-passport KYC, wato yadda za ka yi verification ta KYC. Sannan kuma akwai decentralized KYC, shi kuma video chat ne za ka yi. Sai hackathon workshop transcript, sai kuma workshop transcript. To idan ka danna e-passport KYC ɗinka, daga nan zai ɗauke ka, zai kai ka inda za ka je kai selecting ɗin abubuwan da ake da bukata kafin KYC. Ma'ana na farko gashi nan zai fara kaka, daga ƙasa akwai inda aka rubuta donate Pi, ma'ana sai ka bada wani abu daga cikin Pi ɗinka, sannan zai tafi da kai zuwa ka yi KYC verification ɗinka. Idan ka danna, zai shigar da kai sashin, ma'ana sai ka bada Pi, ya danganta da ƙarfinka. Za ka iya bada Pi fiye da 0.0001 ɗin, amma mu 0.001 muka baya. Sai ka danna donation, daga nan zai kaka apply for KYC, ma'ana sai ka danna wannan sashin apply ɗin. Idan ka danna sashin apply, daga nan zai ɗauke ka, zai kai ka ɓangaren da za ka yi cike-cike na document. Da farko dai zai fara tambaye ka wace ƙasa ce, kamar yadda anan ku ga Pakistan. To idan ka danna, zai selecting ya canza ma ƙasa, sai kai zaɓa kamar ƙasa Najeriya inda muke. Abu na gaba kuma shine zai tambaye ka, do you have a passport?
kana da passport katin shaida fita kasashen waje ba ni da shi sai kai selecting no. Do you have a government issue national ID card kamar namu national ID card din mu ko voters card ɗinka ko driving license ɗinka, gashi nan mun sa yes kamar a kasashen mu kenan. Abu na gaba shine akwai wanda ake cewa Pi community. Su Pi community shine cewa ka zama contributor a cikin su, ma'ana mai bada wata gudunmawa a'a baka daga ciki, shi ma gashi nan mun yi selecting no. Abu na gaba shine zai tambaye ka fix in app economy, ma'ana kana da wani tsari wanda kake so ka tafi da shi akan platform na Pi network, a'a ba mu da shi ma no. Idan ka zo na gaba wannan dan box din tunda mun yi selecting no a sama, to dan haka ba ma bukatar mu cike shi. Idan muka gangaro ƙasa kuma yana nuna mana cewa do you have plan to sell goods in exchange for Pi, kana da wani tsari da zaka sai da kayayyakinka na business ɗinka da Pi, sai muka ce a'a ba mu da shi. Inda muna da shi ma a box na ƙasa sai mu cike. Box na gaba kuma shine muna da plan din za mu sai da Pi din mu a na wasu exchanges idan an yi listing dinsa, sai muka ce a'a shi ma nan bamu da wannan tsarin. To abu na gaba inda muna da tsarin shi ma sai mu cike box din ƙasa. Abu na gaba shine will you spend your Pi in Pi apps, shin za mu iya spending din Pi din, ma'ana za mu iya sai da shi ko cinikayyarsa a Pi app idan an yi sai muka ce yes. Wannan shine recommended. Bayan ka gama shikenan a ƙasa gashi na rubuta submit inda muka nuna shi wannan gurin. Bayan ka gama ciken ka ta nan ne zaka danna musu submit. Idan ka danna submit shikenan ta nan zai dauke ka ya kai ka kuma inda za su zo su ce sun baka dama ka yi verification na Pi network ɗinka. Ga wanda suke sababbin 'yan mining za su iya bin wannan bidiyo, ko ga wanda yake so ya fara domin shi ma ya ci moriyar Pi network, ga link nan a ƙasa sai ya bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.